shugaba kai muke yabo sayyidul wara. Ya abu Allah madawwami ba abin da ba kai kai shi ba, Jalal kai ne da tausayi ban ga mai iso ba adanka ba. Rabbana ka yarje ka mi iso nai shirin yabo ne ga shugaba, duk abun bukata yana ga kai Rabbu ba mu ba dan halin mu ba Allah. Kai daɗin aminci ga shugaba wanda shi ya zo mana da tausayi, masu hankali masu sarrafo shi suke muradi da ra'ayi, shi yake da iko a ko'ina mai hana mu rudu da laulayi, wanda dansa ne za ka tashi kowa ubangiji mun bi shugaba. Alihi sahabbai na shugaba duk abin da zan dole sai da su, dukkanin abin so ga rayuwa na fahimci komai yana da su, wanda duk ya kyale su duniya Rabbu ba ya yi dole sai da su, wajibi na sana na Fatima ba abin da bai zo ana su ba. Sannu Sadiqa Ummu Zahara rayuwa ina gunki sidiya, babatun dare ko yammaci bare a ce ina hanga safiya, wajibi ga duk mai biɗar rabo ya kiyaye girman ki aliya, duk tsawo da nisa na zamani gunki zan tsaya yar mutunta ba. Ce haraji jan har da diyali ku iso garan yi ishe rabo, wasu wajibi ne na gaida kai shugaban dukan masu yin yabo, ya barhama Allah yanayi da kai ba irin ya kai ko wajen rabo, ya in ya siyar je kamar rabon dan abun fadi ba ni ci gaba. Mai cikar kamala gani isa baba ya Allah yanayi da kai, wajibi a komai na durkusa gunka shugaba na kasta kai, na fahimci komai na rayuwa bil jalala Allah yanayi da kai, cewa ɗahirin bauchi adali ban ga sanda ni za na barka ba. Sallama ga darar mu shugaba ya ɗayanta alama dawwami, sallama kurewa ta hankali malamin dukan wani malami, sallama ga kofar ishe rabo ya mafi isarwa ga hadimi, arzikin da kowa yake biɗa za ka bani inda ta ci gaba annabi. Ya Rasulu barka da warhaka annabin cika annabin isa, gaisuwa na zo ka shugaba ba ni tabbaci in ishe isa, bai cikan yabo ne na zo da su so nake habibi na wasafa, banda wanda zai bani banda kai na yi dogaro ne da shugaba. Wanda ke da ƙaunar ka ya gama babu ya bare faduwar gaba, masu son ka su ne da ci gaba na ga babu so babu fargaba, kai kaɗai ta'ala yake kira yanda duka so zai yi shugaba, kai nake wa baiti cikin yabo karɓi ɗan yabo na mujtaba. Ya ɗayan ta'ala mafi sani wai ta ina za a ja da kai, ƙarfi da haiba da kwarjini duk cikar isa rabu ga kai, wanda duk suke jawa shugaba sun fahimci Allah yanayi da kai, komai ga kai dole sai da kai babu inda bai zo ana gaba. Isa ta ka ce gaba banda kai ba za a yi ɗayan ba, ya mafi isa arzikin mu duka raba mu ba dan halin mu ba, ya abin yabo sanni shugaba ta daren kwafawar mu shugaba, wanda duk ta'ala yake da shi za ya bar shi ne gunka shugaba.
yardarsa ne har yake rabo. Ya mafi kusanci da rabbana, banda kai ba za a yi ɗayan mu ba. Akul yana ƙara tsokaci, kar mu kama wauta ta zuciya. Wanda duk ya bar sayyidul wara tun a duniya zai ta shan wuya. Dan da an ka ƙare a lahira zai tabbata nari da hawiya. Babu wanda zai ja da shugaba, Rabbu bai rufe lamarinsa ba. Shugaba muradi na zuciya, rayuwa ga kai za ta tabbace. Duk abin da bai zo a naka ba, wannan kirawo shi tarkace. Ko ana da rai ko kwa an mace, da hani da ƙaunar ka zan fice. Ba abin da Allah ya ban kamar san ka, ya abin san mu shugaba. Ya mabi sarwa ga muminai, dan uwa gurin sayyidi Ali. Ya ɗayan da Allah ya bar wadu, ginshiki gurin masu hankali. Ko wajen du'a'in mu shugaba, mu da kai muke yin tawassuli. Wanda duk ya nema ga rabbana, in ya je da kai an yi har gaba. Ba abin da za a yi na rayuwa sai idan da yardar mujitta ba. Wanda zai yi domin ka za ya yi dan waninka, Allah ba zai yi ba. Ko a ran kiyama ta kai yake, wanda bai yi domin waninka ba. Rabbana ka shaida ubangiji, rayuwar mu ni na bi shugaba. Wa ya zo da bauta habibu ne, wa ya yi wa Allah habibu ne, wa ya yi wa bayi habibu ne, wa ya saita imani da hane, wa yake rabo annabinmu ne. Banda shi ba za a yi ɗayan mu ba, banda shi ba za mu rabauta ba, banda shi ba a ma kula mu ba, banda shi ba ma gana kan